Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ba tare da bata lokaci ba, idan Allah ya yarda, yau za mu koya muku yadda ake bin karamu da ɗan karbi wani salo kuma. So ku biyo mu a cikin wannan shiri domin mu samu karuwa yau. Amma kuma kafin nan mu faɗa cikin wannan shiri, muna roƙonku idan wannan shi ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu na Zaru Maza, ina roƙonka daga taimaka ka mana subscribing kuma ka like video. Kada ka manta ka mana comment, saboda comment din ku yana kawo ba mu karfin zuwa domin kawo muku wannan koyon kalangu mai muhimmanci. Sannan kuma kar ku manta da ku cigaba da following din mu a kullum. In Allah ya yarda, mu cigaba da koya muku wannan bukka kalangu, ku biyo mu domin kallon yadda ake zuwa wannan kalangu. Na gode. Ga yadda ake zuwa wannan kalangu nan, ana buga ɗaya a nan, biyu ana ɗaya ana sake dawowa ne. Ku kalle mu kawai a koya. Na gode. Ga ta, aka fara da wannan kalamin, kun gani? Sannan ka zo daga nan masu, daga nan masu, ɗaya, kun gane? Ku kare da kyau. Na tabbata kuma wannan kiɗan da nake yi halawa ne ma har ya fara composing mata wata waka, saboda wannan kiɗa yana da ma'ana very unique, kuma yana daɗin yin waka a kai, ko ba haka ba? So ina so a ci gaba da biyo mu a kan wannan kiɗa. Ku kalla da kyau, kun ga akwai sa mata kai. Idan akwai tambaya ko kuma shawarwari da kuke so ba, fili yana gore idan Allah ya za mu yi kokari mu amsa mu ko ba tambayarsa. Amma kafin nan gurbe, muna da albishirin. Ku tambaye mu me albishirin? A albishirin da muke kawo ku shi na nan, ina mai matuƙar tunatar da ɗan uwana mawaka da cewa idan akwai wanda ya haɗa waka kuma yana neman studio da zai rera ta mai kyau, a ba shi kiɗa yadda ya kamata, komi mana magana ko muku ɗauki wasu numban mu ga ta sama a mana magana
zamu kokari hada shi da producer mai kyau wanda zai musu audio bayan ya gama kuma muna da producers na video lafiyayyu zamu hada shi da producer domin su kawo masa video mai inganci mai quality kuma a farashi mai rahusa in Allah ya zamu kokari komai ya zama yadda ya kamata idan akwai wata tambaya ko wani abu ko faina abu nagode nagode da kallo ni naku jarumin maza. Hutan.